mata sukan ce min dan zamani an ce ka bar waka sai ku yi haƙuri yar tafiya ne amma yau na dawo ga tsarabar wakar da na yau muku baiti zan kawo. Ya dawo Zainuddin dan zamani ya dawo oyoyo ga masoya ku yi murna ya dawo. Godiya na yi wa Allahu makaki na babban sarki daga mun baiwar waka yau na ɗauko wanga ta farki ni'ima ta sane yadda so sam karkai mamaki. Godiya na yi wa Allah dai ban baiwa na jin kawo. Ya dawo Zainuddin dan zamani ya dawo oyoyo ga masoya ku yi murna ya dawo. Duk mai haƙuri wata rana tilas za ya jiyo daɗi domin haka dai dan zamani san bana lalaci ta silar wake da ziyara ta sana yi garin Bauchi na ga 'yan mata da maza kowa na yi mun koyoyo. Ya dawo Zainuddin dan zamani ya dawo oyoyo ga masoya ku yi murna ya dawo. Ya dawo Zainuddin dan zamani ya dawo oyoyo ga masoya ku yi murna ya dawo. Godiya zanyo wa masoya na da maza har 'yan mata duk inda kuke faɗin tarayya za ku ji baiti na wannan wakar sanadin ku na yau kun gane kalamai na alkawar da na yau kan wannan wakar baiti na kawo. Ya dawo Zainuddin dan zamani ya dawo oyoyo ga masoya ku yi murna ya dawo. Nan za na tsaya a cikin wakar kun gane kalamai na roƙon da nake Allah sarki ya haɗa ma aljanna ta silar kaunar da kuke ta saka na iyo muku baiti na da bazar ku nake tarawa har na zarcewa 'yan sirrinku. Ya dawo Zainuddin dan zamani ya dawo oyoyo ga masoya ku yi murna ya dawo. Na dawo Zainuddin dan zamani na dawo oyoyo ga masoya na ku yi murna